alhamdulillah kuna da gani yadda ake shari'ar gaskiya da gaskiya yin zaɓe yan damfara yan fowar layin na demokaradiyya a jihar Kano in Allah da burinsu ba zai cika ba. Kuna da kallon yadda ake gani, kun gani ko? Kuna da gani kai da yake nan daga allon da ke cikin Supreme Court wanda mu NNPP National Media Hausa bashi muke kawo muku abin da ke faruwa. Wannan mutanen fa in Allah ya da yau ce ranar alƙiyamarsu 21 Disamba din nan ba yau za a yanke hukunci amma dai za a yanke masa hukunci. Yau za a rubuta kundin shari'a wanda mutanen Kano na kwarai masu kishinta za su yi farin ciki da wannan tafiya in Allah ya yarda. Allah mun gode maka, yau muna cikin alkhairi, kanawa kowa ya gode Allah, a ci gaba da addu'a. Alhamdulillah mun kai su kasa in Allah ya yarda. NNPP Kwankwasiya amana, amana sai dan amana.